dafa min zani wake zakina. Zan kira ga sallallah dan Amina jigona. Yanzu zani farawa zani fara waka na. Jinjina na yogunka mai gida a gaida ka. Akurenga na sauka na shigo da DJ na. Yan biboyi mai wake zani wake dilana. Magani ku zo gunsa kun ji dan bayani na. Ko ga mai gida bube rabbana ya kare gado kawai a bar wasa kaji dan bayani na. Hassada kuna kushe yanzu zan bayani na. Hassada ku takite ai ga mai gida kuna. Zamanin kalaya ne baka baya dan taka. Baka yi da tsuntsaye masu ci su bar gunka. Baituka na tsara ma ja mu je ka tattaka. Na kira ka dan baba al'umma suna yinka. Kai ka te na gaida su masu son ka zaɓinka. Sadiya a gaida ki na yaba da halinki. Shi halinki jarinki wasila a gaida ki. Sai na sanya yar mama ke Talatu gaida ki. Hadda mai gida bube shi yace na gaida ka. Hadda mai gida zazu shi yace na gaida ka. Sannu mai gida zazu shi halinka jarinka. Na yi dan misali ne mai gida ina yinka. Bike da zaratin yau gare ku na sauka. Abbakar da awwal ma yau gare ku na sauka. Ya tashi dan taka shi yace na gaida ka. Kai Sha'aibu na saka dan zabar magaida ka. Alhaji Halilun nan kaji mai gida guna. Kaji mai gida babba tamburanka na doka. Hajji Lawali baba jinjina na yogunka. Tamburanku na doka rabbi sanya albarka. This is the king AMB boy 61 ta ɓoyawa Ghana. Huta guys.